Masu sauraro barkanku da wannan lokaci a labaranmu ne za ku ji cewa a wasannin gasar zakarar nahiyar Turai a jiya dai kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta samu nasara kan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a ban filin wasan ta na Anfield da ke kasar Ingila da ci 2-1. Biyo bayan wannan rashin nasara kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta ƙara fadawa ƙasa a tsayuwar teburin gasar. Kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid na fuskantar kalubale mafi muni a tarihinta a gasar zakarar nahiyar Turai. Yayin da ta samu nasara biyu kacal a cikin wasanni guda 5 da ta fafata. A wasan da aka fafata a jiyan kungiyar kwallon kafan ta Liverpool ta samu nasara da kuma horo mai tsanani da ta yi kungiyar ta Real Madrid. Duk da cewa wasu na ganin ciwo na 'yan wasa da ya taba kungiyar ta Real Madrid na daga cikin abin da ya bada gudunmawa wajen rashin nasarar ta a babban filin wasan Anfield. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da Allah wadai da wazan dan wasa Kylian Mbappe. Ganin cewa har yanzu dan wasan ya kasa samar da wani katabus a cikin kungiyar. A jiya ma dai dan wasan ya buga wasa ba tare da zira kwallo a raga ba, yayin da ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron raga. Bayan wasan ne dai kocin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti yake ci gaba da nuna goyon baya ga dan wasan Kylian Mbappe har da wasu sauran 'yan wasa na cikin kungiyar irin su Luka Modric da kuma Jude Bellingham. Dukansu na ganin cewa abu ne na lokaci kafin dan wasan Kylian Mbappe ya dawo zuwa ganiyarsa. Har yanzu kocin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kuma 'yan wasan kungiyar suna ganin cewa za su iya juya al'amura a kungiyar, yadda suke ganin kungiyar ta Real Madrid za ta ci gaba da samun nasarori kuma za ta iya lashewa gasar ta zakarar nahiyar Turai. To, masu sauraro yayi kuke ganin maganar wannan koci da kuma 'yan wasan kungiyar, duk da cewa yanzu kungiyar tana mataki na 24 a daidai wannan gaba da muke ciki.